hayya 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 to mana to jama'a ku saurara ku ji abinda sarkin jahilan ƙasar Hausa yake faɗa. Sarkin matalautan Arewa, shugabannin masu kwaɗayi da ƙiƙin jahilan Arewa. Bari ku ji abin da yake cewa, kuma ashe ba a banza ba. Bari ku ji, dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma tabbas duk wanda ya hau motar kwaɗayi a tashar wulaƙanci za ta ajiye shi, ko shi wane ne. Wannan haka yake tabbas. Musa mai sana'a, taka ta ƙare ma. Wato ka zo kana maula, wato ka yi a midiya baka samu abin da kake so ba, baka samu biyan bukatanka ba. Dan abin da kake samu kaga an hau kanka, an maka an maka rubdugu akai, an nuna maka cewa ƙarya kake yi, baka isa ba. Waye kai kaɗan. Uban kuturu ma yayi kaɗan mai sana'a. Al'ummar Arewa, jama'ar Arewa sun riga da sun gane, sun farka daga baccin da suke yi. Kana yi ne dama domin ka gyara miyar gidanka. To miyar gidanka wallahi yanzu sai da kai da tafasa insha Allah. Lokaci muke jira 2027 to ta ƙare maka. Akan aikin da nai akan tafiyar jam'iyyar APC, musamman akan kamfen ɗin Tinubu, wallahi da kuɗi na zuba nai, wallahi tallahi, don kuma na samu. Kuma ita kanta siyasa musamman ni ina yin ta ne saboda kai kanka Dauda Adamu ka huta rarara. Wallahi musamman saboda irin kaunar da kake nuna mana akan tafiyar nan, musamman ni na san akwai mu'amala, kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da kai, da mutunci da mutuntawa, ba yau muke tare da kai ba. Wallahi ba na kilimin ɗinka, kawai na san a damar da Allah ya baka za ku iya yin follow up akan wannan abin da nai, in samu wani abu, domin me wallahi kuɗi na sani. Salamu alaikum.